Barkanmu da sake saduwa cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna step by step yadda za a yi connecting da WhatsApp. Da farko za mu fara shiga nan gurin, amma kafin nan in yau ne farkon fara zuwan ka wannan channel, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka sharing ɗin wannan bidiyo, hakan zai sa mu ji ƙarfin gwiwan kawo muku wasu sabbin bidiyo. Ji zuwa da nuna muku. Fari da mu tawar taɓa nan gurin gashi nan inda ya nuna da arrow nan. Za mu shige shi kamar haka. Yawa bayan ya buɗe za mu danna nan gurin. Mu danna nan inda aka rubuta login phone. Za mu sa namban wayar mu wanda za mu yi connecting da ita, phone number. Gashi nan za mu sa namban wayar mu kamar haka. Amma shawara kada mutum ya amfani da namban wayansa wanda yake WhatsApp da ita yau da kullum. Samu wani layin ka daban wanda baka WhatsApp da shi, ka je Google Play Store ka yi downloading WhatsApp business haka da ko sai ka zo ka sa wannan ɗaya namban ka buɗe da shi, sai ka zo ka yi wannan aikin da shi. Ni yanzu bari sa nawa kamar haka. Yawa bayan ka sa namban wayan da ka danna nan gurin gashi nan. Nan gurin gashi nan daga sama get key din gashi nan. Danna shi kamar haka. Yawa bayan key din ya fito daga sama za ga wani notification gashi nan. Tana sama da ga notification ya fito, sai ka taɓa shi. Kuma za ka jawo saman wayanka kamar haka gashi nan a nan gurin. Gashi nan wannan WhatsApp business, wannan ya taɓa shi kamar haka. Dan na confirm. Use mobile phone. Yauwa a nan gurin da mu saka wannan code ɗin da suka bamu a can ɗin na 77 da mu saka shi. Daga shi nan yana login, da mu jira ya gama login. Yawa bayan ya gama login zai kawo ka nan gurin ka sa wani suna. Duk abin da ka sa da ba matsala. Za ka iya sa sunan waya ko sunan wani abu, ko kuma ka ɗan yi rubutu kawai. Yanzu bari mu ɗan ƙaramin rubutu kawai shikenan. Wannan shine hanyar da za ka yi connecting da WhatsApp ɗinka da irin wayannan update ɗin aka kawo. Idan yau ne farkon fara zuwan ka wannan channel ɗin, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka yi like wannan bidiyo, hakan zai sa mu ji ƙarfin gwiwan kawo muku wasu sabbin bidiyo. Bari mu koma cikin wannan shafin. Kuma gashi nan login WhatsApp successful. Gashi nan ya yi kamar haka.